duk wanda ke neman shiriya, duk wanda ke neman Allah ya shiryar da shi nan ga duniya, haka kuma yake neman shiriya da dacewa gobe kiyama, to labudda mai shi ya siffattu da takawa. Wannan da ya kasance alama kenan mai matukan girma. Duk alamun da musulmi ke tare da shi in baka da takawa, to ka san wannan alama ba alama ne da ke burge Allah madaukakin sarki ba. Sa'annan mu yi faman yakan son zuciya, domin abin da ke lalatar da tsoron Allah, abin da ke lalatar da takawa shine bin son zuciya bi qadril imkan. Ka yaki son zuciyanka gwargwadon iyawanka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi girman jihadi shine jihadin da mutum ke iya yakan son zuciyan shi lokacin da yake son ya kauce daga barin bin Allah madaukakin sarki. Babu wanda an kafi karamtawa duniya kamar wanda Allah madaukakin sarki ya mamaye shi da takawa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu cikin mazowa takawa.